yasa Zurara bin Abi Aufa yana karanta ainihin wato sautul mudassir ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza wa la tamnun wa li rabbika fa iza to yazo gurin ko sai faɗe su ne fa iza nuqila fi naqur sai ka dake faɗe su ne saboda mai tadabburi da yayi akan wannan ana magana tashin kiyama ne in an busa kafo ka tsaya a gaban Allah filin kiyama me matsayin ka me kai me kanadar ma ayi wannan ranar can ya farka ya dawo ya miƙe ya dauko ayan bai ya wucewa sai kuma faɗe su kaga ana tadabburi mai da ruhi ga baki daya ake yi an fahimta yawwa al-imam Dahak bin Muzahib kullum zai wuni tun safe a ranar faɗi yana karantarwa amma in ya shiga ɗaki da dare aje yana kuka tun yana ɓoye mu da har mu da sanajuwa a waje a shigo alama tafki ya imam me yake faruwa kana kuka lafiya kuwa sai ce gharibatu shams wala adri ma rufi'at min amali sai ga hinan rana ya fito ya faɗi amma ban san me nayi na ƙwarai na tabbas wanda aka daga aka kai zuwa ga ainihin ajiya ta cikin ainihin account ina na ainihin lahira ban sani ba Allah ta ilaihi yas'adu kalimatu tayyib wal amalu salih ito amma ni yanzu me nayi na nagartan tukunna daga safiya zuwa yanzu me nayi shi da ban sani ba kaga yana muhasaba a kansa taba kansa kuka a gani taba kansa kuka saboda haka ba ka da wani abu da ya zama jigo a rayuwarka sama da mai ainihin wato alkur'ani mai girma an fahimta sabit al-bunani ya cikin manyan tabi'ai kuma ɗalibin Anas bin Malik ne yana cewa idza ma janna alayya al-laylu astalqi ala firashi wa atasaffahu al-qur'ana safhatan ba'da safha duk inda da yayi shiga ɗakin kishin gide ina tadabburin qur'ani ina bibitan qur'ani aya bayan aya sashi bayan sashi kuma yana wannan ne wajen ya auna ma'aunin kansa shi yana so ya binciki Qur'ani ya gaya masa me matsayinsa ne shi ya san dai a lahira da akwai mutanen wuta akwai mutanen aljanna ko baka ba to yana so Qur'ani ya gaya masa shi mutumin ina ne yace sani ga lalibo ayoyi masu magana kan siffar mutane masu imani in aljanna ko wata kila zan yi sa'a in shiga cikin su yace san kawo mota sai ji ainihin Allah cewa tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun yace kai anya ina nan kuwa bari nemo wani kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asharihum wa fi amwalihim haqqun haula'i amaluhum sa'ab ita wannan aikin su ajin mai nauyi ba zan iya ba afi karfi na to tunda ku afi karfi na bincike ainihin bangaren ƴan aljanna naga abun duk yayi nauyi afi karfi na to bari bincike ɗayan bangaren in ina can da yi maza na fita ga wannan layin su ne ƴan wuta sai da na binciko ayyukan ƴan wuta sai na ji cewa tambayar su ma ake yi ma salakakum qalu lam naku wa lam naku yace kai haula'i mukazzibun wa lastu mukazziban haula'i mukazzibun wa lastu mukazziban wa'annan asali ma sun kaita Qur'ani ma sun kaita Allah ni ko ban kaita Allah ba saboda haka ban shiga layin su ba ko da wancan yafi karfi na to wannan kuma bana layin da na gaskata Allah bari na da wani hanya ko matsakaici idan samu ayar cewa wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalatu amalan ha to ga layi nan akwai wasu ƴan tabaki karatu an yi lada an yi sabo ko ba haka ba wa'ancan na aljanna dan su wannan gabaki da sun wuce zamani gabaki da su fi karfi na wa'annan kuma gabaki da sun fadi ne amma na tsakiyar nan su wannan sun yi nan to nan zan makale kaga hakan mun gaba da suke tadabburin Qur'ani idan ya maka aini wato madubi to shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dabi'antu da dabi'ar Qur'ani gabaki da take kana khuluquhu Qur'ana dabi'arsa halayyarsa gabaki daya Al-Qur'ani ne da Aisha Allah kara mata yadda